sa'annan kuma tambaya ta gaba tana cewa menene hukuncin wanda yake kallon film a cikin Ramadan wannan shi kuma lalle dan uwan Michael Jackson ne kallon irin waye ta ababai a cikin watan Ramadan musamman ma idan lokacin mutum a bakin sa akwai azumi ya kalli irin wannan abin to fa Allah madaukakin sarki ba shi da bukatar barin cin abincin sa barin shan ruwan sa ladan sa shine kawai wahala na jin kishin ruwa da yunwa domin annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man lam yada qawla az-zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadha ta'amahu wa sharabahu yace duk wanda bai bar shaidan ƙarya ba bai bar yin ƙarya ba bai bar shaidan ƙarya ba ina aka samu film ya shiga duk film din da ake a duniya ƙarya ne babu film din gaskiya ka taba gani an dauki alqur'ani an yi film a ce qur'ani balle yawan malamai ba su yadda ba kai film da alqur'ani ba yadda ba kai film da hadisan manzo ba yadda ba ina fatan fahimta dan haka bari wannan abin cikin watan ramadan shine abin da ya kamata al'umma ta yi da haka a ji tsoron Allah duk wanda ya kalli wannan abin lalle ya kalli ƙarya ya zauna ya bada lokacin sa ya bada shaida ga kallon ƙarya dan haka Allah ya ce ba ruwan sa da barin cin abincin sa ba ruwan sa da barin shan ruwan sa in kana so ka tashi da lada cikakkiya na watan ramadan wanda ka zamana daga cikin entattun bayin Allah wanda Allah ya enta su daga wuta ya rubuta su daga mahabuta aljanna to wallahi ka nisanci irin wannan ababuwa ka kubuta daga abin da zai bata ma rainan duniya zaka kubuta da abin da zai bata ma rai ranar tashin alkiyama.